Labari da dumudumunsa, kotu ta yanke wa Sadiya Haruna hukuncin komawa islamiyya har na tsawon wata 6. Idan dai za mu iya tunawa, a jiya ne dai Umma Shehu wannan jarumar ta Kannywood ta fito tana cewa 'yan Hisba manyansu su ma 'yan bariki ne, su ma suna bibiyan mata. A wannan dai al'amari ne yasa a wannan rana aka kama ita wannan jaruma Umma Shehu a garin Kaduna, a inda aka yi mata tara-tara aka kame ta. Yau kuma wannan kotu ta yanke wannan hukunci. Idan dai za mu iya tunawa, ita dai wannan bawar Allah Sadiya Haruna ta kasance ta kware wajen yada kalamai na batsa da hotuna na batsa da kalaman da ba su dace ba a social media, a inda hukumar Hisba take cewa wannan al'amari ba zai yiwu ba. To a ƙarshe dai an yanke mata hukuncin komawa islamiyya na wata 6 saboda ana zargin wannan al'amari da ke yi bai dace da ƙa'idoji na shari'a ba, ko kuma me alamu ne na rashin ilimi. Yanzu kana ganin cewar ya dace a hukunta Umma Shehu akan kazafin da tema hukumar Hisba ko kuma jami'an Hisba? Sannan kuma wannan hukunci da aka yi ma Sadiya Haruna ya dace? Me ra'ayinka akan wannan al'amari? To kuma dai menene Sadiya Haruna da Umma Shehu? Allah ya shirye su, mu ma Allah ya shirye mu. Kar ka manta da daga ƙarshe kamar ka danna mana subscribe a wannan channel din tamu mai albarka. Idan kuma ka yi subscribe tun a baya, sai ka danna mana like, ka sharing bidiyon mu. Mun gode.